wasu zance ta yadda zuciya ta kasance cikin ta san ki ai nasara ce. Ni na san dukan mai sanki to zai so ni ya na idan na yi kiran ki da kin zo shine tabbacin nasara na. A yau na yi dacen zafi da zan kai gurin dangina, ki ce sannadin fara'ana mai kaunar ki shi zan wa kauna, mai kinki ya aika barna. A yau tabbacin soyayya to shine a samu kulawa, to tilas na gode wa Allah domin shi ya banke tawa. Maganin shigar soyayya da shi ne na yau ganewa, a soyayya na yau dace da ke sahiba a takaice, ba zan so ba a yi min kwace da ke duniya ta sanni idan baki nima ba ni. Idan har ina jin daɗi to kaunar ki ce ta tsamani, idan har ina a ukuba burina kawai ta kula ni. Ne alkawarin kaunar ki ba zan bar shi ba, zo gani ki daure ki min alfarma, to ni ma ki dan ban dama domin kin gana yorama. Da an yo kiran sunanki na kan ji shi har ruhina, idan har na fara yabanki na kan manta har kayina. Amsar tambayar ƙaunarki suna nan a kan fuskana, guda ban fada ba da harshe kin san ina miki ƙauna. San ban duba mai bin kyara idan har da ke zaki hira, ni ƙauna nake miki lura. A yau zuciya har ruhi sun narke a zafin sanki, idan har kina jin murna da kan ji ni na yau doki. Idan damuwa kike tabbas na kan ganshi kan fuskarki, ai tilas na rarrashe ki in ba haka sai na taya ki. A yau duk abin da kike so ni ma dole ne kuma iso, na kisa na aje so cikin dandalin soyayya ke zan bayyana zaɓina. Duki ma cikin jam'iyyar masoya kiyo zaɓina, biyo rayuwa mai kishi ta juna da ke dedina. Mu jure wa duka jarauta da ta zo, mu jure da ƙauna. Ni zan kare du haƙƙinki, ba zan bar kuda ya taɓa ki domin zan ta yin ganinki. A yau na gari bar ƙauna ai aure cikin dacewa, su mai san ka domin Allah da shi za ka yi morewa. Ni ko na yi dacen zaɓi da ban so miyo warewa, da ke za na so har ƙarshe na rai kar miyo sabawa. Mu bar 'yan ziga ko zuga mu share da mai mana barka, makomar mu zabi hanga. Ga koren fure mai yawo ki karba ki bashi kulawa, iyo mai dashe mai kyawu ya zamto abin birgewa. A yau duniya ta haska.